Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Kamar yadda muka fitar muku da sanarwa akan cewa wani matukin adaidaitau ranar 14 ga watan 6 na wannan shekara ta 2023 ya tsinci wasu kuɗaɗe a bakan leda, wato a kwanar dawaki, karamar hukumar dawakin kudu, inda ya kawo police station ɗinmu da ke fage a nan cikin garin Kano, wanda a lokacin mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka wani lakabi da fada da cikawa, ya ba da umarnin mu sanarwa da al'umma ko da Allah zai sa wato a sami wannan kuɗi. To alhamdulillah bayan mun yi wannan ciki akan cewa mun zanci kuɗi a bakan leda, mun kai ga nasarar samun mutane biyu da suka zo. Na farko da ya zo ya faɗa mana kuɗinsa da ya bata da wurin da ya bata kwata-kwata ba shi bane, wanda kuma daga baya Allah ya kawo mana wannan bawan Allah wanda ya zo yi mana bayani yadda kuɗin nasa suka bata da yawan kuɗin nasa, kuma muka duba muka yi duk binciken da ya kamata, muka tabbatar da cewa kamar yadda ya faɗa din insha Allah kuɗin nasa. To gashi dai mun zo kuma a cikin ikon Allah shi mai adaidaitau wanda ya tsinci wannan kuɗi, mutumin kirki, ya mun nemo shi domin ya ga wannan bawan Allah sannan ya mika masa kuɗi, wanda ga kuɗin nan a hannunsa an mika masa. Shi kuma wato mai adaidaitau wannan abin da kuke gani gaba daya kyauta ce daga kwamishinan 'yan sanda, har da lambar yabo ta girmamawa wanda ya bashi, ya ce to wannan ya je ya ajiye ta da wannan abu da ya yi. Sauran abu kuma ba sai na faɗa ba, suna daga ciki, ba sai na faɗi menene ba, wannan kyauta ce ta kwamishinan 'yan sanda. To alhamdulillah ya bashi, sannan kuma ya masa fatan alkhairi da fatan sauran al'umma za a ci gaba da kwaikwayo irin wannan hali na gari na wannan bayan Allah. To shi ma gashi alhamdulillah ya karɓi kuɗinsa, kuma za ku ji daga bakin su a takaice. Bismillah. Sunana Bala Abdulrahman Muhammad daga karamar hukumar Geza Gunduwa. Ni ne wanda na tsinci wasu kuɗaɗe, ina tafiya kan hanyar kwanar dawaki, naira 330 na kai cikiya police na fage. To yanzu an dace an samu mai kuɗin, kuma shine muka zo hukumar 'yan sanda suka yi masa da tambayoyin da su yi masa, suka tabbatar kuɗi nasa ne, suka danka kuɗi a hannunsa. Kuma kwamishinan 'yan sanda ko wance hukumar 'yan sanda ta karrama da wannan, ina matuƙar godiya, ina musu fatan alkhairi, ina fatan Allah za su gama da aiki lafiya. To muna godiya. Me kiranka ga masu irin sana'a irin taku da ma al'umma gaba daya na nuna irin wannan hali na ganin cewa mutum ya zanto mai kirki da halin kirki, duk inda aka ce ka zo abin da ba naka ba ka yi kokari ka kashe inda ya kamata. To na farko dai in ka dauki kuɗin mutane ma in ka kashe, ka sani a zuciyanka ba naka bane, kuma haram ba za ta iya tabbatar maka da arzikinka ba. Kuma addinin musulunci ya tabbatar duk abin da baka so ai ma kar kai wa wani shi. Saboda haka in ka dauki wannan kuɗin ka rike, kai abin da ba a so kenan. Kuma wanda suke da hali na in sun ga irin wannan kuɗin sun ɗauka sun kai, in ne musu nasiha su ci gaba da yin wannan, ko ba samu kuma wannan duniya ba suna da lada wurin Allah subhanahu wataala, tunda ko mu daɗe ko mu zuma za mu ga wannan duniya din. Wannan shine kira na ga masu in sun tsinta su kokarin su kai, wanda kuma suke rikewa su mai da hina su sani fa haram suke ci, ba halal din su bane, ba su da lada gurin Allah subhanahu wataala, sannan a duniya ma ba yabo. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ya kaji da ka ganka tare da mai girma kwamishinan 'yan sanda a ofisinsa. Gaskiya ban taɓa tunanin wannan ranar ba, ban taɓa tunanin ta ko da wasa. Dan ni lokacin da aka ce kuma 'yan sanda ma tana nema na, sai na ji abin kama a mafarki. Amma yanzu gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Akwai mai magana da yawun 'yan sanda kullum ina jin sa a rediyo, Allah bai taɓa ɗan da shi ba sai yau. Gaskiya wannan ban san ba, ni a rediyo kawai nake jin magana, ni yanzu ba zan ce ga wani ne ba. Ko a rediyo nake jin magana, ce ga wani ga wani ga wani. To bawan Allah, kai mai kuɗi. Gida ni ne da kuɗi a hanyar tsakanin farar dawaki da zuwa ƙarfi. To wani sakaci kai har kuɗin ya faɗi? Allah ne ya kawo kuɗin za su faɗi sakamakon a gaban mashin ɗin yana suka su. Kai a gaban mashin kuɗin? Kuma ba za su. A gaban mashin? Masar kamera. To me za ka kiyaye nan gaba? Dole zan kiyaye daga ajiye wannan kuɗin a nan, zan rinka sa kuɗin a akawun ɗina, sakamakon dama ta su ba zan yi wa gayan ya ce ba zai karɓi ta su ba. To ya ka ji a ranka da aka ce maka yau an sanar 'yan sanda sun sanar aka ce an tsinci wani kuɗi a bakan leda a wannan wuri? Gaskiya na yi farin ciki sosai 100%, kuma ina godiya akan haka, kuma Allah ya tabbatar da mutane irin wannan gaba ɗaya. To alhamdulillah al'umma muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci, da fatan za a ci gaba da ba 'yan sanda na jihar Kano haɗin kai domin ci gaba da tabbatar da tsaro. Wannan bawan Allah kuma da ya nuna wannan hali a yaba, muna godiya ubangiji Allah saka masa da alkhairi, Allah ubangiji ya ninka masa alkhairi a wato game da wannan. Muna fatan ubangiji Allah bada mai sarki ya ci gaba da babu ingantaccen tsaro a wannan jihar ta mu ta Kano da albarka. Jama'a assalamu alaikum.